Congratulations, Bobonas. Dange shuni ba dinga ture ta mahassada ina labarin su. Yanzu majalisa tarayya ka zama wakilin yankin mu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Sallah ta zo liman ya zo. Mu kam alhamdulillah manya a can masu iya magana na cewa mai hali bai fasa halin shi. Al'ummar dange shuni bo dangara ture ta mu kam sai san barka. Shagalin bikin babbar sallah mu kam sai tubarkalla. Honorable Bobonas Allah dai shi biya ka. A madadin His Excellency Sanata Aliyu Magatakarda Wamako sarkin yamman Sokoto da mai girma Muhammadu mai garin Gyade Katukan Sokoto da mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Ali Sokoto FCNA da mataimakin sa Idris Muhammad Gobe dan Chadi da mai girma Alhaji Bojo Bodinga da mai girma Speaker Honorable Tukur Bala Bodinga da Honorable Bello Sifawa Uban Marayu SSG da kuma shugaban Ruguza Lema Bodinga Honorable Umar Babaga Oro sannan da uban gwagwarmaya a wayesu Shehu Bodinga dukkanin su a madadin Nazir Babaga. Bobonas yana wa illahirin dukkan musulmi barka da sallah musamman al'ummar dange shunu turetar Bodinga. Allah shi nuna mana baɗin baɗaɗa. Sanarwa daga ɗan gwagwarmaya Bobonas Nazir Babaga.